العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايا هكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna muna wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 12 ko 12 ga watan Shawwal, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan uku miladiya 2026, wanda insha Allah ta'ala wannan shine darasinmu na 83 daidai a cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna sifatu salatun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha. Littafi wanda yake mana bayanin siffar sallar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin shi. 11 ne ko na babban malami Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Muna babi wanda yake bayanin addu'a qabla salami wa anwa'u. Babi wanda yake mana bayanin addu'o'in da ya kamata mutum yayi a zaman tahiya, bayan ya ida karatun tahiya yayi salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda mun fara karatun babi ne wanda yake bayanin addu'o'in da shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, da kuma addu'o'in da ya ji wasu sahabban shi suna yi ya tabbatar da su, da kuma wanda ya yi umarnin wasu da cewa su yi wannan addu'o'i, wanda daga cikinsu akwai Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal, wa a'udhu bika min fitnati mahya wal mamat, Allahumma inni a'udhu bika min al ma'thami wal maghrami. Ai wannan da mun fassara su ko. Sai kuma addu'a nabi Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal ba'd. Sai ina ji wannan ce zamu tashi Allahumma hasibni hisaban yasira, ko mun yi shi shi ma ko an karanta ta shidda. To masha Allah, kenan bari mu haratu daga ta biyar kenan ko, tunda mun karanta ta shidda. Yake cewa wa allama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Abubakar radiyallahu anhu, annan Muhammad sallam ya umarci Abubakar
yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi an ya ƙulu ya ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira. Kun ga wannan addu'a annabi Muhammad sallam ya umarci babban sahabin shi Abubakar As-Siddiq cewa ya karanta wannan addu'a a cikin sallar shi lokacin da ya zo zaman tahiya, shine Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira. Ya Allah, na zalunci kaina zalunci mai yawa, wala yaghfiru dhunuba illa ant, kuma babu mai gafara zunubai in ba kai ba. Faghfir li maghfiratan min indik, ya Allah ina son kai mini gafara ta musamman daga wurinka. Warhamni, ya Allah kai mini rahama, innaka antal ghafurur rahim, ya Allah kai mai gafara ne kuma kai mai rahama ne. Kenan wannan addu'a tana daga cikin addu'o'in da ake so mutum ya karanta lokacin da yake a zaman tahiya. Muna fahimta ko? Kaga abin ya nuna ba babba ba yaro ko? Ita sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abu ce wadda ta dace da kowa, yaro ƙarami, mace, namiji, da latije kuma, tunda yanzu da ai kaga Abubakar ne wannan, ko ba haka nan ba, kuma Abubakar latije ne, kuma kalli lokacin da ake koya mai addu'ai. Kenan kaga wannan yana nuna kai ma girman ka bai hana ka tahimi, ka tayi ka koyi karatu ko? In ka yi girma babu karatu ka yi girman banza. Allah ya tsare mu. Mala ya ce wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi, yake cewa amara Aisha radiyallahu anha an taqul, kaji ga mata kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarci matar shi Aisha da ta ce Allahumma inni as'aluka min alkhairi kulli, ya Allah ina roƙonka ka bani dukkanin alkhairai baki daya, ajilihi wa ajili, alkhairan duniya da kuma na lahira. Al'ajilihi shine na duniya, kamar yadda Allah yake cewa antum haula'i yuhibbuna al'ajilata ko wa yazaruna wara'ahum yawman saqila. Ai al'ajila shine duniya an gaggawa, wa ajilihi kuma shine lahira. To kun ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarci matar shi Aisha da ta rinka yin wannan addu'a a cikin sallarta. Kaga kai ma sai ka umarci matarka ko ka koya ma diyanka da kuma kannanka. Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajili ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Alkhairin nan da na roƙe ka Allah dukkanin shi baki daya, ma alimtu minhu, ya Allah da wanda na sani, wa ma lam a'lam da kuma wanda ban sani ba. Wa a'udhu bika minash sharri kulli, ya Allah ina roƙonka ka tsare ni daga dukkanin sharri baki daya, ajilihi wa ajili, sharrin duniya da kuma na lahira, ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, da sharrin wanda na sani da wanda ban sani ba. Wa as'aluka, wa fi riwayatin Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal, ya Allah ina roƙonka da ka bani aljanna da duk abin da zai sa ni in yi kusa da wannan aljannan na magana ne ko aiki. Wa a'udhu bika minan nar, ya Allah ina roƙonka ka tsare ni daga wutar jahannama, wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal, ya Allah ka tsare ni daga wutar jahannama da duk abin da zai sa in shiga wutar jahannama na magana ne ko kuma na aiki. Wa as'aluka, ya Allah ina roƙonka, a wani ruwaya kuma Allahumma inni as'aluka min alkhair, ya Allah ina roƙonka alkhairai baki daya, ma sa'aluka abduka wa rasuluka, alkhairan da bawanka manzanka Muhammad shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka hada ni da su. Kenan Allahumma inni as'aluka min alkhairi ma sa'aluka abduka wa rasuluka Muhammad, wa a'udhu bika minash sharri, ya Allah ina roƙonka ka tsare ni daga sharri daga sharri. Allah wa a'udhu bika minash sharri masta'alaka minhu abduka wa rasuluka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ina roƙonka ka tsare ni da duk sharri baki daya, irin sharrin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya roƙe ka tsare shi da shi. Wa as'aluka, ya Allah ina roƙonka ma qadaitu li min amrin an taj'al aqibatahu li rushda, ya Allah ina roƙonka da duk abinda ka kaddara, duk abinda ka hukunta zai same ni, to ka sa ƙarshen wannan abin ya zama mini shiriya, ko kuma ka sa ƙarshen wannan abin ya zama mini alkhairi. Muna fahimta wannan addu'a
addu'a ce wadda take da muhimmanci kwarai, wadda ta tattara kalmomi wanda suke masu girma masu muhimmanci. Muna fahimta. Kalli wa kai daga jin wannan addu'a ka san ta hito daga baki ne wanda ake ma wahayi. Allahumma inni as'aluka min alkhairi kulli, ya Allah ina roƙonka duk alkhairai baki daya na duniya da na lahira, shine ajilihi wa ajili, da kuma neman tsari na duniya da lahira. Sannan kuma aka roki Allah aljanna da duk abin da zai sa bawa ya kai ga aljanna na magana ko kuma na aiki. Sannan kuma aka roki Allah subhanahu wata'ala ya tsare mutum daga wuta da duk abin da zai sa mutum ya je wuta, wannan abin na magana ne ko kuma na aiki. Sai kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ita, Allahumma inni as'aluka min alkhairi ma sa'aluka abduka wa rasulika Muhammad, ya Allah ina roƙonka ka haɗa ni da alkhairi baki ɗaya, irin alkhairin da bawanka manzanka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya roƙe ka. Haka kuma Allah ina roƙonka ka tsare ni da duk sharri baki ɗaya, irin sharrin da bawanka manzanka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya roƙe ka. Sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi ya karantar da ita ta cewa ta roƙi Allah duk abin da Allah ya kaddara mata, to ya sa ƙarshen abin ne ya zama shari'a ko kuma alkhairi. Mun gane, kamar in Allah subhanahu wata'ala ya jarraba mutum da wani abu, to ka rinka roƙo Allah ya sa ƙarshen wannan abin ya zama maka alkhairi, kamar yadda yake ai abu ba harko ba ƙarshen, ko ba haka nan bane. Allah ya sa mu cika da imani. Mala yace wannan kuma Ahmad wa Tayalisi wal Bukhari fil Adab al Mufrad wa Ibn Majah wal Hakim wa sahahu wa faqahu adh-Dhahabi wa qad kharrajtuhu fi sahiha. Mala yace wannan hadisi Imam Ahmad shi ya rawaito shi da Tayalisi da Bukhari a cikin littafin shi mai suna Adab al Mufrad wa Ibn Majah wal Hakim. Ibn Majah ya rawaito shi a cikin littafin suna da Ibn Majah, haka Hakim ya kawo shi a cikin Mustadrak kuma ya inganta shi. Sannan babban malami Imam Zahabi ya yi mishi muwafaqa kan cewa hadisi ingantacce ne. Mala ya ce wa qad kharrajtuhu fi sahiha, haka ni shi ma Albani ya yi takharijin wannan hadisi a cikin littafin shi mai suna Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 1542. Sai yake cewa wa qala rajulun, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani mutum, ma taqulu fi salah, kai bin kake cewa a cikin sallah? Qala, sai mutumin ne yake cewa atashahadu, ina yin tahiyya, shine yana karanta kenan tahiyya ko, summa sannan as'alallah aljanna, ina roƙon Allah aljanna, wa a'udhu bihi minan nari, ina roƙon shi kuma ya tsare ni daga wuta. Yake cewa amma wallahi ma ahsan dandanatuka wala dandanatu mu'azin, amma wannan gunguni da kuke yi cikin sallah da kai da ma'azu ni ban iya shi ba. Faƙala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa haula hanu dandin, ai mu ma gungunin da kaga muna yi a cikin sallah da ni da ma'azin duka dai kan wannan abin ne, muna roƙon Allah aljanna kuma muna roƙon shi ya tsare mu daga wuta. Shi kuma wannan sai malam yake cewa hadisi na uku da hadisi na hudu ko? Hadisi na hudu Abu Dawud da Ibn Majah suka rawaito shi da Ibn Khuzaimah da isnadi wanda yake ingantacce. Shi kuma wanga hadisi na uku da yake dai hadisi guda ne, karshen shi ne nan lamba uku da lamba ya saki, mala yana bayanin ne ai mas'alatun khafiyya aw kalamukal khafi. Abinda ake cewa dandana shine magana wadda mutum yake yi, wadda ai an ya takallama rajul bi kalamin tasma'u nighmatuhu wala yufham, mutum yayi magana ana jin magana amma kuma ba a fahimtar me yake cewa. Muna fahimta, to shine wai sai yace irin gungunin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake da ma'azu shi bai gane shi. Wannan hadisin mun karanta shi baya, ban san in akwai wanda zai bani asalin hadisin ba. Nan malam ya yanko shi ne saboda ya ɗauko abin da yake so ne ya bayani ciki, amma mun karanta hadisin baya. Ban ji ba. Wa alaikum salam.
kamar in yi sallar shi a da yi ya kawai Allah kare shi daga Allah ba shi aljanna kare shi daga sai ci da yawan ne to shi ne kuma ba shi ba ne. Wannan hadisin da muka karanta baya wanda Ma'azu yake shi ne limamin masallacin unguwarsu, sannan kuma yana zawa masallacin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi sallah. Kenan in ya yi sallah isha'i masallacin annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma ya je masallacin unguwarsu inda shi yake ba da sallah, sai ya ci gaba da yi musu sallah. To shi ne wata rana wani matashi ya dawo sai ga wannan jam'i na Ma'azu sai ya shiga. Shi ko Ma'azu sai ya jawo musu doguwar sura, a wani ruwayin ma'anci ya ja suratul Baqara ne. Mun gane? Shi wannan mutumin kawai sai ya kasa haƙura ya bi Ma'azu sallah, sai ya koma ɓangare guda ya ci gaba da sallar shi, ya yi da sallar shi. Ko da aka sallame sauran mutane suka zo suka ce Ma'azu ai ka ji abin da wane ya yi. Me ya ce wai kana sallah kawai ya koma ɓangare guda ya ci gaba da sallar shi, ya sallame ya tahiye shi. Sai aka ce ai wannan munahici ne. Mun gane? To ai shi ne wanda shi kuma wancan aka je aka gaya mishi aka ce ai Ma'azu ya ce mishi munahiki. Aka tahi dai abin ya kai wani annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi yake tambaya, yake cewa min yau haru, sai wancan ya ce ya Rasulullah, Ma'azu yana zawwa wurin ka yi sallah, bayan an yi da sallah sannan mu muna can masallacin unguwa muna jiran shi. Kawai Ma'azu in ya zo kuma sai ya ja muna doguwar sura. Ai hadisin da Annabi sallallahu alaihi yake cewa afattanna anta ya Ma'azu, ko ya Ma'azu kai fitananne ne, dan me yasa baka ja musu irin suwar shamsu da makamantansu, baka ja musu ƙananan surori haka. To bayan annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ira da Ma'azu sai ya ce to kai dan uwana me kake karantawa a cikin sallar? Shine yake cewa shi kawai bayan yayi suratul Fatiha yana roƙo Allah aljanna ne, yana roƙo Allah ya tsare shi daga wuta. Amma irin wannan dogon karatu da annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da Ma'azu suke a cikin sallah ya ce shi bai iya shi. Shine annabi ya ce to ai mu ma duk dogon karatun da kaji muna yi aljanna dai da wuta ne muke roƙon Allah aljanna, muke roƙon shi ya tsare mu daga wuta. Kaga wannan ke nuna ma mutanen nan sun san daraja aljanna, sun san girmanta, ko ba haka nan ba? Mu kuma yanzu muna a dama mutum nawa ne ke roƙo aljanna? Shi kaji cikin sallar shi bayan wannan kawai ana roƙo Allah aljanna ne, yana roƙo Allah ya tsare shi daga wuta. Mu kuma wani har sai ya yi da sallah ma bai roƙi Allah aljanna ba ko wuta, sai dai ta roƙar rigingimin duniya. To Allah ya tsare mu. To shine malam yake nuna mana wannan kenan mutum zai yi roƙo Allah subhanahu wa ta'ala aljanna, kuma zai roƙi Allah ya tsare shi daga wuta. Wace addu'a ta takwas shine wa sami'a rajulan yaqulu fi tashahhud, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji wani mutum yana cewa a cikin tahiyyar shi, Allahumma inni as'aluka ya Allah, ya Allah ina roƙonka dan kai ne Allah. Wa fi riwayatin, a wani riwaya, billah, ya Allah ina haɗa ka da kanka kai Allah, alwahidul ahad, wanda yake shi kadai ne abin kadaitawa, wahidul ahadu samad, wanda kuma duk bayi gare shi suke da bukata, allazi lam yalid wa lam yulad, wanda bai aihuwa ba kuma ba aihe shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wanda kuma ba ya da abokin tarayya, ba ya da tamka. An taghfira li dhunubi, ya Allah ina roƙonka ka gafarta min zunubaina baki daya, innaka antal ghafurur rahim, ya Allah kai mai gafara ne, ya Allah kai mai rahama ne. Shine ka gafarta min zunubaina, ya Allah ka sa ni aljanna. To kun ga wannan addu'a annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi sahabi ne nayi ko? Ai ba shi ya koya mishi ba, to sai ya tabbatar da shi, ya ce Allahumma inni as'aluka ya Allah. A wani ruwaya kuma Allahumma inni as'aluka billahi alwahidul ahadus samadul ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan malumai suka ce yana nuna
halaccin cewa mutum in ya tashi roƙo ya tsaya ya yi ba Allah ya jinjina mishi, tunda yanzu kaga wannan sai da ya roƙi Allah ya yi ba Allah ya jinjina mishi, ya ce Allah kai ne kaɗai abin kaɗaitawa kuma kai kaɗai ne duk duniya suke da buƙata wurinka, ya Allah kai ne baka aihuwa ba kuma kai ne ba aihe ka ba. Kaga wannan Allah yana kore ma kanshi cikin suratul samad masu jingina mai ɗako. To kun ga sini nan shi ma yake roƙo Allah da irin wannan, yake cewa Allah kai ne wanda bai aihuwa ba kuma ba aike shi ba, walam yakul lahu kufuwan ahad, kuma ya Allah kai ne wanda ba kada wani wanda za a kwatanta shi da kai. Duk ya gama yaban Allah me yake roƙo sai ya ce an taghfir li zunubi, ya Allah ina roƙonka ka gafarta mini zunubaina, innaka antal ghafurur rahim, saboda kai Allah mai gafara ne kuma mai rahama ne. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa qad gafara lahu, tabbas Allah ya gafarta mishi, tabbas Allah ya gafarta mishi. Mun gane? To kaga ga wanda ke son gafara ai sai rinka wannan addu'o'i ko, amma kuma sai ka samu da yawa daga cikin mutane ba su iya ba. Allah subhanahu wataala ya kyauta. Mala ya ce Abu Dawud wa Nasa'i wa Ahmad wa Ibn Khuzaimah su suka rawaito wannan hadisi, yake cewa wa sahahu al-hakim wa wafaqahu adh-dhahabi, hakim ya inganta wannan hadisi kuma Imam adh-dhahabi ya yi mishi muwafaqa. Sai yake cewa wa sami'a akhar, kuma hallau annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum ya qulu fi tashahudihi aidan, yana cewa a cikin tahiyyar shi, Allahumma ya Allah inni as'aluka bi anna lakal hamdu, ya Allah ina roƙonka sabida kai sabida godiya gare ka take, kina Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd, ya Allah ina roƙonka godiya. Kaga bayan ya roƙi Allah yake jinjina ma Allah cewa ya Allah godiya gare ka take, la ilaha illa anta, ba wani abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wahadaka ya Allah kai kadai ne, la sharika laka baka da abokin tarayya, almannan ya Allah kai mai baiwa ne, ya badi'as samawati wal ard, ya wanda ya kage halittar sammai da kasai, ya zul jalali wal ikram, ya Allah ma'abucin girma da karamci, ya hayyu ya qayyum, ya Allah rayayye tsayayye, inni as'aluka ya Allah ni ina roƙonka, inni as'aluka aljanna, ya Allah ni ina roƙonka aljanna, wa a'udhu bika minan nari, ya Allah ina roƙonka ka tsare ni daga wuta. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li ashabi, sai manzo Allah ya ce masahabban shi, tadruna bima da'a, kun san wannan sahabin da menene ya roƙo? Fa qalu, sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon shi su suka yi sani. Qala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannun shi, laqad Allah bismihi azim, ya roki Allah subhanahu wa ta'ala da sunan shi wanda yake mai girma. Wa fi riwayatin, a wani riwaya, al-a'zam, yake cewa allazi idza da'a bihi ajab, ya roki Allah da sunan da in aka kiraye shi yake amsa, wa idza su'ila bihi a'ta, in aka kuma roke shi yake badawa. To wannan addu'a ce wadda take mai girman gaske, saboda gajin addu'a kai ka san an jinjina ma Allah subhanahu wata'ala, an yabe shi. Har manzon Allah ya ce kun san da menene wannan sahabin ya roƙa? Ya roƙi Allah subhanahu wata'ala da abinda ake ce ma ismul a'azam, sunan Allah subhanahu wata'ala wanda yake mai girma. Wa zai gaya mana sunan Allah mai girma? Ya hayy ya qayyum. To bayan su ai akwai wa'ansu gogo. Duka wa'annan sauran suna daga cikin sunayen Allah masu kyau, walillahi al-asma'ul husna fad'u biha. Amma yadda hadisi ya zo su ne alhayyu alqayyum.
a'a wa'annan sauran da aka zana bayan hayyul qayyum ne nake magana. Kenan ya roki Allah ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu, ya Allah ina roƙonka saboda godiya gare ka take la ilaha illa anta, ya Allah kai kadai ne ba abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai kai, wahdaka la sharika laka kuma baka da abokin tarayya, al-mannan, ya Allah kai mai baiwa ne, ya badi as-samawati wal ard, ya Allah wanda ya kage halittar sammai da ƙasai, ya zul jalali wal ikram, ya Allah kai ne ma'abucin girma da karamci, ya hayyu ya qayyum, ya Allah rayayye kuma tsayayye, inni as'aluka aljanna, ya Allah ina roƙonka ka bani aljanna, wa a'udhu bika minan nari, ya Allah ina roƙonka ka tsare ni daga wutar jahannama, Allah ka ba mu aljanna ka tsare mu daga wutar jahannama. Wani abin da zai baka mamaki shi ne zaka ga ha'i da karanto addu'o'in nan kawai roƙon Allah aljanna ake, ana roƙon ya tsare daga wuta. Tunda muka hala kaji inda wani ya ce mota ko jirgi, shi yasa ko buƙatu gare ka na duniya da yawa ko ita roƙon Allah aljanna, ita roƙon shi aljanna kuma ka yi ta roƙon shi gafara, za ka ga duk buƙatunka sun biya insha Allah. To matsalar da ke da kai mancewa ake yi da abubuwa wanda suke masu girma masu mahimmanci, sai a kama wanda ba su kai su ba. Da yake ba kowa ba Allah yake yarda ya roƙe shi aljanna sai wanda yake so, ko ba haka ba. Suna ai ka gani da aljanna suke roƙo saboda kullun suna jin ta, suna kwaɗayinta, suna fatan Allah subhanahu wata'ala ya yi ya ba su wannan aljanna. Kun ga kenan alhayyu alqayyum suna daga cikin me ismullahi al'azam, sunayen Allah subhanahu wata'ala wanda suke masu girma. Sabanin shehunnai yan ciwa-ciwa sai a ce wane yana da ismullahi al'azam sai an je an gan shi ko sai an ba shi wani cin hanci. Ƙarya ce, duk wani wanda ka je yana da wani ismullahi al'azam in dai ba wa'an gaba ne ba to boka ne, kuma wallahi in ya baka hallaka za ka yi. Shi da yake manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai kyauta ne, kaga sai yake gai kowa na ji, amma shehunan nan ƴan ciwa kai ƴan tasha sun ma yawa cikin su. Duk wanda zai kirkiro wani abu kishiyar na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam to me amfani shi? Babu. Kaje mutum ya rayu wurin karni na 12 zuwa 13 kaje na cewa wai akhbar min sayyidul wujud, wai manzo Allah ya ba labari. In ji Dr. Idris a gidan uban wa ya baka labari, ina ka haɗu da shi ya baka labari? Ka dai ga shedan ko ba haka nan ba. To duk wani wuridi in dai ba na manzon Allah bane ba ku bar shi, ku rike na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nan ke da kai duk wani alkhairi da kake so, nan ke da kai duk wani kariya da tsari daga duk wani sharri da kake tsoron shi. Muna fahimta ko? Wanda a ranar nan mun yi magana kan irin wannan ya zul jalali wal ikram, ya Allah ma abucin girma da karamci ko? A wani yake tambaye cewa suna Abdul Jalal ko? Kana tana aiko wanda me aljalal in? Aljalal baji ba? Girma. Shi yasa aka ce ai ya zul jalali, ya Allah ma'abucin girma wal ikram da karamci. Mun gane? To shi yasa malumai suke cewa bai dacewa kai tsaye a sama yaro Abdul Jalal. In aka ce Abdul Jalal ana nihin bawan girma. Muna fahimta? Ai ko Allah sai a ce ya zul jalal ko? Ya Allah ma'abucin girma. Ba sai mun fahimta ba. Kenan irin sunayen nan ya aka yi sai muka wuce ka Abdul Jalil ko? Masu ƙarawa kuma su sa Abdul Jalil, wanda wa'ansu suna gyara daga wannan ne, amma aljalil yana daga cikin sunayen Allah.
wanda suka zo a cikin hadisi, amma hadisi da ifi wani ma munkari, shi yasa qata'an malamai suke cewa bai dace ka hida ba ka sa mai Abdul Jalil, shi kuma Abdul Jalal sai dai ka sa Abdul Jalal, shine bawa kamar yadda bawan Allah wanda yake ma'abucin girma, bawa Allah ma'abucin karamci shine ai Abdul Jalal muke magana, kenan bawan Allah ma'abucin girma. Amma in ka ce Abdul Jalal kana nihin bawan girma, ai mun gane ko? Amma in kana so ka danganta shi ga Allah ne wa, shine Abdul Jalal, sunan yayi tsawo ko? To Allah ya sa mu cika da imani. Kenan kun ga wannan ya nuna mana cewa duk wata addu'a da kake so ka yi a roƙa, to ka haɗa da wannan sunayen na Allah subhanahu wata'ala wanda suke masu girma, wanda in aka roƙi Allah subhanahu wata'ala da shi yana ji, kuma in aka roƙe shi yana badawa. sai yake cewa wallazi nafsi biyadihi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina rantsuwa da wanda raina ke hannun shi, laqad da Allah bismihil azim, ya roki Allah da sunan shi wanda yake mai girma. Wa fi riwayatin al-azam alladhi idza da'a bihi ajaba, wanda in aka kira Allah yake amsawa. Wa idza su'ila bihi a'ta, wanda kuma in aka roke shi yake badawa. Sai malam yake cewa fihi at-tawassul bi asma'illahi al-husna wa sifatihi. Anan wannan addu'a tana karantar da mu cewa mutum yayi tawassuli da sunayen Allah subhanahu wata'ala masu kyau da kuma sifofin shi. Wa huwa ma amara Allah ta'ala bihi, shine abinda Allah ya umarni da shi fi qaulihi, inda yake cewa walillahi al-asma'ul husna, ai Allah subhanahu wata'ala yana da sunaye wanda suke masu kyau, fad'uhu biha, don haka ku roki Allah subhanahu wata'ala da wannan sunaye. Malai ce suratul a'raf aya ta 180. Mun gane ko? Sai yake cewa za mu dawo mu yi maganar tawassuli, bari mu yi da wannan addu'a ta 10. Yake cewa wa kana min akhir ma yaqulu baina tashahhud wa taslim, yana daga cikin abinda annabi sallallahu yake cewa na ƙarshe da wanda tsakanin shi tahiyyar shi da sallama, shine Allahumma ighfirli ma qaddamtu, ya Allah ka gafarta min duk laifukan da na gabatar, wa ma akhartu da wanda na jinkirtar, wa ma asrartu da wanda nayi a boye, wa ma a'lantu da kuma wanda nayi a bayyane, wa ma asraftu ko da wanda na bannatar da su, wa ma anta alam bihi minni, da kuma wanda kai ne kadai ka sanni da su, ya Allah antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa ant. Wannan shine ada da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yi na ƙarshe. To nan wurin akwai ta da wai yanzu kenan musamman ida daga nan sai sallama, daga wannan addu'o'in ai sai sallama ko, daga ayin sallama kuma an ida littafi, shikenan an kori kowa da kowa. Ko akwai wani abu, akwai wujubu akwai pratik za ka yi ko, sai wujubu salam, sai mi khatima na an kammala littafi. Sai malai yake cewa wa amma tawassul bi ghairi zalika, a wannan addu'a da muka karanta ta 9 ya nuna mana halaccin mutum yayi tawassuli da sunayen Allah subhanahu wata'ala da kuma sifofin Allah subhanahu wata'ala. Me ake ce mata tawassuli? Ma hiya tawassul? Magiya shine tawassuli. Tawassuli shine mutum ya nemi kusanci da Allah subhanahu wata'ala ta hanyar sunayen shi masu kyau ko siffofin shi, ko kuma gabatar da wasu ayyuka na alkhairi, muna fahimta, ko kuma barin wasu ayyuka da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Amma
an tambayi babban malami Muhammad Nasiruddin Albani dangance da me ake ce ma tawassuli, yake cewa abinda ake ce ma at-tawassul a yare na shari'a shine ce yuradu bihi tawassul ila ridwanillah, shine mutum zai nemi samun yarda Allah subhanahu wata'ala wal jannati, mutum zai roki Allah subhanahu wata'ala aljanna. Yake cewa bi fi'li ma shara'ahu, ta hanya aikin da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta, wa tarki ma naha anhu, da kuma barin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a bari. Mun gane kenan wannan shine tawassuli, mutum ya nemi yarda Allah subhanahu wata'ala ta hanya ayyuka wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi, da kuma ƙaurace ma abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaurace mishi. Sai yake cewa dangance da kuma kalkasuwa na shi wannan tawassuli, sai yake cewa at-tawassul mashru' allazi dallat alaihi an-nusus, ai tawassuli wanda yake shar'antacce, wanda Allah ya yarda da shi, wanda dalilai suka zo da shi na alkitabu wa sunna, wajara alaihi amalu salafus salih, wanda kuma magabata na kware suka tahi akan shi, wa ajma alaihi almuslimuna, wanda kuma musulmi dukkaninsu sun hada akan halaccin wannan, shine ai at-tawassul bismin min asma'illah, mutum yayi tawassuli da wani suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala, aw siffatin min sifatihi, ko kuma mutum ya tawassuli da wata siffa daga cikin siffofin Allah subhanahu wata'ala. Sai yake cewa wannan shine nau'in tawassuli na farko. Sai nau'in tawassuli na biyu, ai at-tawassul bi amali salih qama bihi da'i, shine mutum yayi tawassuli da wani aiki wanda yi aiki mai kyau. Kenan in ka tashi roƙo Allah, sai ka roki Allah subhanahu wata'ala da wannan aikin da kai, sai ka yi tawassuli da wannan aikin, kamar yadda za mu yi misalce ka gabatar da wani aiki na alkhairi, sai ka roki Allah, ka yi tawassuli da wannan, ya Allah ina roƙonka da wannan aikin da na yi dan kai, ya Allah ga bukata ta kaza ka biya mini. Sai at-tawassulu bi du'a'i rajulin salih, sai kuma mutum ya yi tawassuli da wata addu'a ta wani mutumin kirki. Kenan wannan sune tawassuli wanda suka halitta. Sai yake cewa wa amma ma ada hadhihi anwa'i min at-tawassulat fa fihi khilafun, amma duk wani tawassuli da ke da akwai sabanin wannan, to akwai sabani akan shi. Wallazi na'taqiduhu, yace amma abinda mu muka kudurce, muke bauta Allah subhanahu wata'ala da kansu, muke bauta Allah subhanahu wata'ala akan wannan tawassulin, annahu ghairu jaizun, dukkan wani tawassuli wanda ba wannan ba bai halitta ba, wala mashru'in, kuma Allah bai shar'antar da shi ba, li'annahu lam yarid fihi dalilun taqumu bihi hujja, saboda ba wani dalilin mutum da zai zawa ya gabatar da shi. Wa qad ankarahu ulama'ul muhaqqiquna fil usul al-islamiyya, yake cewa kuma malumai wanda suke muhaqqiqai, malumai masu tantance abu a cikin kowane ƙarni na musulunci, yake cewa dukkaninsu sun yi inkarin wannan, suna cewa samsam bai halitta ba. Yake cewa kai min ma la shakka fi anna hadi sallallahu alaihi wasallam wa muqamuhu inda Allahil azim, an tambaye shi kan hukuncin tawassuli, mutum yayi tawassuli da cewa daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya halitta. Ya ce babu shakka abu ne wanda yake sananne, annabi Muhammad sallam bai daraja ne, ya fi kowa daraja, amma kuma ba a tawassuli da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ba a cewa a bani dan Allah dan annabi. Ai wannan shi ba sabon karatu bane, kowa ya sani ko? To haka kuma ba a yin tawassuli da shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To za mu komawa cikin littafin sifatu sala. Sai yake cewa ai mun karanta tawassuli wanda suke wanda aka yarda da su ko? Sai yake cewa amma tawassuli bi ghairi zalika, amma kun ga tawassuli sabanin wa'annan wanda yace ai tawassuli da sunayen Allah ko sifofin shi, ko kuma aiki na kwarai, kaljahi yake cewa, ko kuma ai tawassuli da daraja annabi Muhammad sallam, wal haqqi, ko kuma ai tawassuli da daraja wani ko gaskiya wani, wal hurmati, ko kuma ayi tawassuli da alfarma wani, yake cewa faqad nasa Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala wa ashabuhu ala karahiyatihi.
babban malami Imam Abu Hanifa ya tahi kan cewa wannan qat'an haramun ne. Muna fahimta kamar yadda yake so a mazhabar su wa inda al-itlaq lit-tahrim, a mazhabar su in kaji sun ce kaza makruhi ne to suna ne haramun ne. Sabanin irin wancan makruhi na wurin malikiya a ce abin kama, su kuma wannan suna ce mishi menene karhat tanzih, sai su ce wannan karhanci ne na tsabtacewa ba karhanci bane na haramun, to shi kuma wannan karhanci ne wanda yake na haramun. malai ke cewa wa mimma yusafu lahu anna tara aktharun nas, yace zaka ga abun ma mamaki kaga da yawa daga cikin mutane wa fihim na daga cikin su ma kathirun min al mashayikh, hadda ma da yawa daga cikin malumai wa qad a'radu an hadha tawassul mashru' ittifaqan, sun kawo da kai daga kan wannan tawassuli wanda an yi ittifaqi kan shi. Shine an yi ittifaqi kan cewa ayi tawassuli da sunayen Allah ko da siffofin shi ko da wasu ayyuka masu kyau, yace da dama zaka ga ba wannan ba suke yi. Fala takadu tasma'u ahada minhum yatawassal bihi, zai wahala ma ka yuni yana tawassuli da irin wannan abubuwan ma'a muhafazatuhum ala tawassul bid'i alladhi aqalla ma yuqalu fihi, amma zaka ji da yawan su suna yin tawassuli wanda yake na bid'a ne, wanda yake alal aqalla abinda mutum zai cewa shine innahu mukhtalifun fihi, akwai sabani a cikin wannan tawassul musayin an gane ba. Abinda malam yake cewa shine ai musulmi sun haɗu kan cewa ya halitta a yi tawassuli kamar yadda Allah ya ce wallahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, ko yake cewa a yi tawassuli da sunayen Allah ko da siffofin shi ko da wasu ayyuka wanda aka yi na ƙware ko kuma addu'a wani bawan Allah mutumin kirki. Ai addu'a ma aiki ne, ibada ce ko. Sai ke cewa to kaga wannan shine wanda musulmi suka haɗu a kan shi. Sai yake cewa amma wani tawassuli wanda ba wannan ba bai halitta ba, bal wasu ma suna haramtawa kai tsaye. Yake cewa amma duk da haka zaka samu da yawa daga cikin mutane ko da yawa daga cikin hada ma malumai sai ka ji suna irin wannan tawassuli wanda bai halitta ba, a cewa ne ba ni dan daraja annabi, ya Allah dan daraja annabi, ya Allah dan darajar nana Fatima, ya Allah dan darajar Husaini, ya Allah dan darajar kaza. Muna fahimta? Ko kuma ya Allah dan Shehu Tijani, ya Allah dan Shehu Iyasi, ya Allah dan darajar Shehu kaza, ya Allah dan darajar Shehu Abdul Qadiri. Duka wannan tawassuli ne wanda suke haramu. Yake cewa alal aqalla abinda zaka cewa kanshi shine kan tawassuli da daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sabani. Yace amma ba wani dalili da zaka iya tsayar da kan tsayiye cewa wanda ya halitta ayi tawassuli da daraja na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai yake cewa amma duk da haka zaka gani mutane suna irin wannan tawassulin hada malumai, wanda yace alal aqalla in ma baka ce komai baka isa ka ce al'umma ta hada kan shi ba, sai dai ka ce innahu mukhtalifun fihi, akwai sabani akan shi. Yake cewa yudawamuna alaihi ka annahu la yajuzu ghayruhu, yadda mutane suka dawwama akan tawassuli wanda yake ba na musulunci ba, yace kai ka ce ma babu wani tawassuli wanda ya halitta in ba wannan ba, kamar yadda aka rike tawassulin wancan na bid'a. Shi da ai malam Albani yace sai ka ji ya ce dan darajar manzo Allah, yace cika bakin ka na banza har ne zindiki. To ai kai abinda musulunci bai karantar da shi ba. Ai bai kamata a yi annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kowa daraja ba, ai yayi kowa daraja, yayi kowa kima. To amma ba a tawassuli da shi. Abinda yan bid'a ba su zo kenan, ko ba haka ba. To wannan bude koha cewa aka yi karshe sai ka ji ana cewa Allah dan kabarin shehu dan fodiyo, ko ba haka nan bane ba. Ya Allah dan takalmin annabi, ya Allah dan charmin shehu, ya Allah dan riga shi, haka karshe sai aka koma ana ta tawassuli da wasu abu, kai karshe sai aka koma ana tawassuli da mutane kowa ya san iska ne ma ba mutanen kirki bane, ko ba haka nan bane ba. To duka wannan ai ba daidai bane ba. Shi yasa kaga musulunci yake bude kohohin da duk suke jawo irin wannan kohohin na banna. Wannan shehunan nan baka ji mawaki wancan me yake cewa ba, wai wanda yake mawaki wai ba dan kumye sarkin sa ba, jika jiwa
wai ba dan kunyan Allah ba da Shehu Abdul Qadir Jilani yake cewa zai sanyo aljanna gaba da ya zo da aljanna nan duniya mu shige ta anan ba fargaba dan girma Abdul Qadiri kana ji fa wai ba dan Shehu Abdul Qadir yana jin kunyan Allah ba da sai a kawo aljanna duniya nan kowa ya shiga amma ƙarshe sai ce mi wai dan girman Abdul Qadiri ai kun gane ko kenan dan darajar shi to kaga da wanda yake zuwa wurin kabarin shehu ya roke shi yanzu baka ga har kabarin mawaki ba zuwa ake ana roko koko to duka wannan abubuwa ne wanda dukkan musulunci bai yarda da su ba kata na haramun ne wanda wasu ma suna kaiwa ga shirka ba wani mutum da zaka sa kai tawassuli da shi ana tawassuli da sunayen Allah ne ko sifofin shi ko kuma tawassuli da wasu ayyuka wanda kai na alkhairi tsakaninka da Allah ko kuma tawassuli da wani addu'a na mutunan kirki kamar yadda zamu zawa mu shi akwai tawassuli da shi da kanshi wanda hadisin makaho da ake kawo hujja da shi yayi tawassuli da annabi ya zo ne ya roki Allah subhanahu wataala ya ce ma annabi sallallahu ya roka mai Allah ya bashi gani yanzu bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roka mai Allah sai ya ce annabi sallallahu ya ce ka roki Allah ya amshi kuma addu'a da nayi zamu zawa insha Allah in akwai lokaci dukkanin ga hadisan nan mu karanta su sai malai yake cewa yadda mutane suka rike tawassuli wancan wanda bai tabbata ba ka ce ma bayan shi babu wani wanda ya tabbata alhali tabbatacin da an yi waci da su yake cewa wayna Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mala yake cewa wa inna li Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah risalatun jayyida fi hadha al-mawdi' ai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da wani littafi yana da wata risala mai kyau a cikin ayoyi fi hadal mawdu wanda take magana akan wannan matsalai shine mi littafin shi qaidatul jalila fi tawassul wal wasila ai kuna tunanin lokacin da malamin ne yazo wanda ya wa'azi nan cikin sita yace ya halitta a ce a bada da Allah da Annabi ko wanda har nace ga littafin Ibn Taymiyyah wanda yake bayanin cewa ba a tawassuli da ba a cewa da Allah da Annabi to littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mala yace faltuqali da haka ka karanta wannan littafi zaka gani da dalilai wanda suke nuna duka wannan tawassulin ba yin shi fa innaha hamatun jidda mala yace wannan littafi ne wanda yake mai muhimmanci wanda ya kamata a ce duk wani dalibi ya karanta shi yake cewa littafi ne wanda la mislaha laha babu wanda za a kwatanta shi da shi fi mawdi'aha a cikin wannan bangaren ba wani littafi wanda yake da wanda ya bayanai kan irin tawassuli da sauransu a irin wannan littafi na Ibn Taymiyyah mala yace bayan shi kuma thumma risalati sai littafin shi Muhammad Nasiruddin Albani mai suna at-tawassul anwa'uhu wa ahkamuhu shi mala Albani yana littafi wanda yake bayanin kan tawassuli anwa'uhu nau'ikan tawassuli wa ahkamuhu da kuma hukuncen shi wanda yana yi wa in mun samu dama ma insha Allah ta'ala mu sa karatun littafin wannan mala yake cewa qad taba'atul marratayn shi wannan littafi nawa at-tawassul anwa'uhu ahkamuhu an buga shi sau biyu yake cewa wa hiya hamatun aidan fi mawdi'aha wa asali wa usulubaha mala yace shi ma wannan littafi ne wanda yake mai muhimmanci kwarai a wannan bangaren da kuma irin usulubin da shi malam ya biyayi shi saboda shi Muhammad Nasiruddin Albani ai dan wannan zamanin ne ko akwai wasu tawassulat wanda ya ta gani da dama wanda ba su halitta ba wanda shi Ibn Taymiyyah kuma ba a yi sa a zamanin shi ba kun gane yanzu Ibn Taymiyyah ya san wani Shehu Tijani ko Shehu Iyasi ko Shehu Dan Fodiyo ai bai san su ba ko ba haka nan bane ba kenan yana da kyau sai malai ya ce ma'ar rad kuma tare da raddi da yayi ala ba'd shubahatul jadida min ba'd dakatira al-mu'asirin da kuma malai ya ce da kuma raddi da yayi kan wasu shubuhi ai shine maganar da muke yi wasu tawassulat da ake da wannan zamani to malai ya ce da kuma raddi da yayi kan wasu shubuhi da wasu daga cikin wasu doktorori suka yi na wannan zamanin kenan wasu malamai doktorori suka kawo wasu shubaha
kaza a iya tawassuli kaza malai yace duka yazo ya tarwatsa su tare da lallai malai yake cewa hadana Allah wa iyyahum ajma'in Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye mu da su baki daya sai malai yace shi wannan hadisi wanda muka gama bayani wancan mai suna ya Allah subhanahu wa ta'ala al'azam ya ce Abu Dawud da Nasa'i da Ahmad da Bukhari su suka rawaito shi cikin Adabul Mufrad shi Bukhari cikin Adabul Mufrad shi kuma Imam Abu Dawud wa Nasa'i wa Ahmad cikin Musnad Abu Dawud cikin sunan nashi da shi da Nasa'i wa Tabarani wa Ibn Manda fi Tauhid to ina ji mun ida ko sai ina son mu yi bayani in akwai lokaci da misalce dangance da wannan tawassuli wanda mun ce ana tawassuli da sunayen Allah da sifofin shi ko to ai gashi wannan yayi ko wannan sahabin yayi ko kenan ina kallon wanda zamu bayani shine tawassuli da ayyuka na alkhairi da kuma tawassuli da addu'a wani bawa daga cikin bayin Allah akwai lokaci koko to bari mu tayi a gurguje inda lokacin kaɗan ne tawassuli da ayyuka kamar yadda yake hadisi sananne wannan mun karanta su ko wanda tafsir na suratul kahf ko amma hasibta anna ashabul kahf wa raqim wanda suka ce ai ar-raqim ana nihin wannan mata su uku nan da suka shiga cikin kogo ko to ai da suka shiga suna tahiya ne iska ya taso da hadari da kaza suka shige cikin wani kogo suna shiga cikin kogon kuma sai wani duci ya zo ya like su yanzu ya za a yi sai suka ce to a nan dai babu mahita babu bahai in ma ka yi ihuwa ke ji don haka suka ce to kowa ya yi tawassuli da aikin da ya yi don Allah muna ganewa kenan da wata ibada da ya yi don Allah sai roƙi Allah Allah ya hidda shi daga cikin wannan yanayin da suke ciki ina kallon minti 10 nan ba su isa mu kawo wannan nau'ikan na tawassuli in akwai tambayoyi sai mu bari sati mai zuwa in Allah ya kai mu da sai mu kawo wannan misalcen kuma sati mai zuwa in Allah ya kai mu da ina kyauta zaton sai mu yi da littafin na'am ana iya cewa kamar haka a ce Allah ka nuna abu kaza don darajar Alƙur'ani ko kuma don wani abu daga cikin Alƙur'ani. Ya ce wai ana iya cewa Allah ka mun kaza don darajar Alƙur'ani. Za ka iya yin addu'a, za ka iya karanta Alƙur'ani ka yi tawassuli da wannan karatun na Alƙur'ani da ka yi. Ka gane? Ko kuma yanzu wannan karatun da ka yi kaga tawassuli ne ka yi da wata ibada da ka yi ko? Amma ka zo ka ce ka riƙe Alƙur'ani kowa ya da littafi ne da ya kowane littafi daraja ko? To amma an samu magabata suna cewa ya Allah dan daraja Alƙur'ani ka yi mana kaza. Shi tawassuli ana yin shi ne da sunayen Allah ko kuma siffofin shi amma za ka iya tawassuli da wani sura misali da ka karanta ka ce Allah ina tawassuli da wannan karatun da ne ai ibada ne kenan ya Allah ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza an gane kala uku ai muke bayani da sunayen Allah ko da siffofin shi sai kuma tawassuli da wani aiki wanda ka yi kamar yadda mun hala bayani mukti a lokaci bai isa ko sai kuma tawassuli da wata addu'a ta wani bawan Allah za mu zawa nan gashi fatawa ne na Albani shine ya bayanin wannan nau'ikan tawassuli to wannan in guda bin insha Allah ta'ala su ne sati mai zuwa in Allah ya kama da za mu kawo misalce na magabata hadda ma wasu al'umma wanda suka gabace mu kan wannan tawassuli insha Allah. Amin ya hayyu ya qayyum. Kenan kamar yadda muka ce sai a nemo
ahkamul jana'iz insha Allah. Ina yake littafin ahkamul jana'iz? Kenan ahkamul jana'iz za mu ci gaba wa bida'uha na Muhammad Nasiruddin Albani. Za mu yi shi kuma kan me yake magana. Littafi ne wanda yake mai kyau kwarai, kamar yadda nace za mu zo mu yi bayanin shi insha Allah. Babu tambaya ko? Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.